ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Bashi mun gida. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki da ɗani zan ji muri na ga soyayya. Okay. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na da gake na rufe, inda gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Cikin duniyar mu dai rayun mu da ke mu haɗa shi, kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san badilin shi, cikin ganna zagayen ne mulki jiki ya daɗe. Ki nazari kan abin da na ce na san babu jayayya. Aikin san na sanki